A kina ina? Yawa ina so in dan fita ne. Yawa. Ga ina sai kaki da kike yi. Ni kuma ina kamewa kamar kudin gobe ne. Ni da sassai. Ki da sassai. Ba ni zan fita. Ba tafiya za ka yi ba. Ba mu da abin da za mu tuka an jima. Garin masarar da kowa shi ne tuka mana muka dumama da safen nan. Wala garin mu ya kare. Buhun kwana biyu a ce ya kare? Mala ai ba laifi na bane. Kai ka ce in aka yi tuwon nan. Har makota a dinga cire musu wannan haƙƙin makotaka. Kuma shigowa suke ka san garin biskin nan da ka siyo wallahi tun da kake siyo gari baka taba siyo ne daɗi irin sa ba. Wani a ciki ke. Bari ga ko maka ma buhun ka manta. Gashi. Kinan fa yana da kyau fa. Ka ga yanda ake rububin cin sa? To, na gane. Nancy Grace ko? Garin masara. Mai kyau da lafiya da daɗi. To, ni kaina da na siyo abin nan jiya da kike tona na ji daɗin. Wallahi baka ga har kuma ni kai da ka fara cin shi. Shi ne yasa shi kaki ne a shi. Kai ma baka ga ka cika ba mai gida. Irin shi nake so ka siyo mana. To wannan da shi zan tafi. Ka je da kun kakkamanta. Allah ya kiyaye. Ka siyo mana fa da yawa. Ka san saboda kowa sai zuwa yake a sa mai tuwon nan a sa mai tuwon nan. Ba daɗi a zo baro. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. A dawo lafiya. A gwan maka kawo mana garin tuwon daɗi ne da shi wallahi. Har na fara jina na zama mutum.